so ya sa na dawo gare ki ina tuba iya fike na shiryo kaya na zanje Abuja sabida ke. Islam so ya sa na dawo gare ki ina tuba iya fike na shiryo kaya na zanje Abuja sabida ke. Sallato gashi yau zan dawo gare ki daure ki bar kuka. Abanki shine ya faɗa ni zai rufe na gudun sarka. Alwashin da ya ci shine ya saka na guje ki ba shakka. Mai yi soyayya karshe mu rabe ni ban gari ba. Sallama mutunci ga musulmai duka ba sai ga bako ba. Yan Abuja ku saurare ni dukan ku ban zo da wasa ba. Islam budurwa ta 'yar sanata ban fasa aure ba. Yau Abuja kwarai da akwai matsala sanato tunani na. Islam so ya sa na dawo gare ki ina tuba iya fike na shiryo kaya na zanje Abuja sabida ke. Prince Habibti na shirya na ɗauki kaya na. Ga jakata ga dafi ne ya rike mai goya bayana. Ga direba ya zo to za mu wuce mun nire ne suna. Islam jarumata ki shirya yau za mu zo Abuja. Hello Islam duka mun shirya ga munan kan titi. Masoyiya ta babbar yarinya ba ni kisga minti. Yana da daɗi zancen soyayya du sakan har minti. Auren ki ne dai na san na shirya abban ki ne matsala. Islam so ya sa na dawo gare ki ina tuba iya fike na shiryo kaya na zanje Abuja sabida abban Islam sirki na sanato kai min na alfarma. Kan na zo Abuja roƙon da nake ƙara ban yar dama. Ka ce da ni na turo manya ku tsaya manta da yan gulma. Aje batun ni na bar waka ina yi dan nishaɗi ne. Lollipodi na je ki faɗa ma banki sana'una. Ina a caɓa ina noma suna biyan bukatuna. Ni fa waka a lissafi na ba ta layin sana'una. Ina yi dan nishaɗi ne a na birge masoyana. Islam so ya sa na dawo gare ki ina tuba iya fike na shiryo kaya na zanje Abuja sabida ke. Ga mu dai a hanya ta Abuja ni da su bi abokaina. Sannato kuma kun san waye mabiya duka lamaina. Baya kaunar gani na da yarsa har kashe diya mun baya. Mai bukatar gudan labarin sai ya bi ni fita ta gaba. Islam so ya sa na dawo gare ki ina tuba iya fike na shiryo kaya na zanje Abuja sabida ke. Islam so ya sa na dawo